Victoria. Sadiq Salis Production. Da mu je uwar marayu ke dai ce, an ta jajuwa muna da gai da ke. Kai mu gurin an tida da karansi da kuwa. Sai da ke garkuwar matasa mu je gabatin da dai ba yake sannan ki zinariya mabiya muna ji da ke kaiwa da shan rabi ne ba wanda zai ja da ke hajjajuwa jaruma da ganin ki san farrake kisa suna fargaba lamarin ki sai ci gaba kin fi su gunkyau na bawa. Ke ce mai dubun masoya antina da karan sikin zaman tozara babu kamar yake muje yar gata da karan sikin da kin yo shura kin yi fice cikin kasar Saudiya dole a so karan su ko dan gara adam siran nasi nake raina. Mu shagali muke hajjajuwa da karansi akwai amana. Ewana hayya aha hajjajuwa ki taka lau lafiya ba kamar yake